Me yasa shugaban ƙasa ya zaɓi ya zo Katsina? Wai Katsina ta haɗa abubuwa da dama. Na farko dai maganar tsaro ɗin nan, Katsina tana cikin jihohin da wannan ibtila'i na wato 'yan bindiga na daji ya shafa, wanda kuma gwamnati tana iya ƙoƙarinta. To wannan zuwa abinda a turanci ake cewa symbolic, wato wata babbar alama ce ko kuma babbar aniya ta nuna cewa gwamnati da gaske take akan ƙoƙarin yaƙar 'yan ta'addan nan da kawo ƙarshen rashin zaman lafiya ko ina da ina a arewacin Najeriya. To alhamdulillahi wannan ziyara da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kawo nan jihar Katsina an yi ta lafiya, an gama lafiya, kuma mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Irin tarba ta mutuntawa da ake cewa Katsina ɗakin kara, to gaskiya shugaban ƙasa da 'yan togarsa gaba ɗaya mun ga wannan kara da aka yi, mun ga ƙauna, kuma mun ga yadda jama'a suka fito a manyan hanyoyi da wurare daban-daban domin tarba ta karamci ga shi shugaban ƙasa. Kuma wannan ya ƙara nuna cewa wato shugaban ƙasa Katsina gidan shi ce, domin kamar yadda wasu suka sani, wanda ba su sani ba kuma ya kamata su sani, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kusan za a iya cewa a hannun 'yan Katsina ya koyi siyasa, domin duk da cewa shi mutumin Lagos ne, amma ubangidan shi na farko a siyasa shine Janar Shehu Yar'adua, wanda tare suka yi tafiyar jam'iyyar SDP a wancan lokaci, wanda shi Bola Tinubu ya tsaya takarar sanata ya ci a Lagos. Lokacin shi kuma Janar Shehu yana uba a jam'iyyar, wanda ya so ya mata takarar shugaban ƙasa, bai samu ba, daga baya kuma ya zama uba a wannan tafiya. So kuma ya zo ya ci gaba da alaƙa da mutanen Katsina, waɗanda akwai 'yan Katsina da yawa waɗanda suke makusantan shi. Katsina tana daga cikin jihohin da suke da appointment da yawa a wannan gwamnati. Na farko dai wanda aka sani akwai manyan ministoci guda biyu 'yan Katsina, ministan gidaje da kuma ministar wato ayyukan fasaha da kirkire-kirkire. Akwai kuma manyan masu rike da makamai daban-daban, shugaban hukumar NCC, shugabannin hukumomi daban-daban, waɗanda shi ma shugaban ƙasa ya yi wa Katsina wannan karamci. Don haka za a iya cewa tsakanin shugaba Bola Ahmed Tinubu daga Katsina ko kuma mutanen Katsina, wato alaƙa ce mai ƙarfi, karamci ne ba kaɗan ba. Kuma muna fata yanda aka fito a wannan ziyara ta wuni biyu da shugaban ƙasa ya kawo, za a ci gaba da ba shi goyon baya, za kuma a ci gaba da yi ma gwamnatin nan addu'a ta fatan alheri. Mun sani Katsina tana da fama da, wato kamar sauran jihohi, fama da matsaloli haka nan da can, musamman matsalar tsaro. To amma an gani kuma an ji jawabin da shi shugaban ƙasa ya yi da a lokacin wannan ziyara. Na farko dai yana zuwa ma abin da ya fara yi, ya tsaya ya yi wa sojoji da kuma jami'an tsaro da suke yaƙi da 'yan ta'addan nan jawabi na ƙarfin gwiwa, da kuma nuna cewa gwamnati za ta ci gaba da taimaka musu, da ba su goyon baya, da ba su kayan aiki, duk abin da suke bukata domin samun nasara akan wannan yaƙi. Na biyu kuma an ga irin ayyuka yanzu da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take gudanarwa a jihar Katsina na ɓangaren tituna da manyan makarantu, wanda in cewa mutanen Katsina da gwamnatin Tinubu sai dai son barka. Kuna ƙara neman goyon baya da neman wato da neman samun nasara, da cewa Allah ya ƙara danƙon wannan zumunci, ya kuma sa a ci gaba da kasancewa tare, kuma sa cewa wannan karamci da gwamnatin Bola Tinubu take yi wa mutanen Katsina, mutane kuma za su ci gaba da yi mata sakayya ta gari. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. To na farko dai abu muhimmai guda uku ne. Akwai waɗanda suka tambaya cewa me yasa shugaban ƙasa ya zaɓi ya zo Katsina. Wai Katsina ta haɗa abubuwa da dama. Na farko dai maganar tsaro ɗin nan, Katsina tana cikin jihohin da wannan ibtila'i na wato 'yan bindiga na daji ya shafa, wanda kuma gwamnati tana iya ƙoƙarinta. To wannan zuwa abinda a turanci ake cewa symbolic, wato wata babbar alama ce ko kuma babbar aniya ta nuna cewa gwamnati da gaske take
akan ƙoƙarin yaƙar 'yan ta'addan nan da kawo ƙarshen rashin zaman lafiya ko ina da ina a arewacin Najeriya. Don haka shi yasa ma yana zuwa Katsina, abin da ya fara yi shine ganawa da jami'an da suke wannan aiki. Na biyu kuma akwai wato maganar ayyukan raya ƙasa, wanda an ga irin aikace-aikace da wannan gwamnati ta Bola Tinubu ta ɗauko yi a jihar Katsina, kuma already akwai tituna kusan guda 3 manya waɗanda ake yin su, waɗanda suka shafi jihar Katsina kai tsaye, waɗanda suka haɗa Katsina da jihohi. Wannan hanya ta Kano zuwa Katsina da hanyar wato Zaria zuwa Katsina, wadda ita an ƙara ma faɗaɗa ta, an ƙara mata reshe, wanda yanzu ba kawai za ta taho daga ta can ta miƙe ta dawo ta Dutsen ma bane, a'a an yi wadda za ta taho daga nan kuma ta dawo malumfashi da zuwa har gidan mutum ɗaya. Sannan akwai waccan hanya ta wato Zaria zuwa Huntuwa zuwa Gusau zuwa Sokoto, wadda ita ma an dawo da ci gaba akan wannan aiki gadan-gadan. To duk waɗannan misalai ne na kaɗan daga cikin ayyuka. So wannan tafiya ta nuna irin wato alaƙa da kuma irin waɗannan ayyuka da ake yi a jihar Katsina. Sannan kuma abu na uku shine alaƙa ta siyasa. Kamar yadda na ce, a siyasance Tinubu nan gidansa ce, kuma akwai alaƙa mai ƙarfi yanzu haka tsakanin shi da mutane da suka fito daga Katsina, kama daga wasu waɗanda suke a iya kiransu aminan shi, har zuwa kan shi gwamna, wanda shi ya sa ma ya amsa gayyatar ya zo ya halarci ɗaurin aure na ɗiyar gwamna, wanda ya zama uban ɗiya, kuma ya halarci a wurin wannan ɗaurin aure, ya sanya wa ma'auratan albarka, ya kuma taya su iyalin gwamna ɗin murnar yin wannan farin ciki na aurar da 'ya. So duka waɗannan abubuwa uku in ka duba, abubuwa ne masu muhimmanci a zamantakewa da kuma a harkar gwamnati.